Cibiyar da ke kula da masu yoyon fitsari da ke babbar riga ta Katsina an kafa ta ne a shekara ta 1931 a matsayin wani bangare na samar da ciwon masu kuturta da hukumar kula da harkokin kasar Sudan suka assasa, a inda a shekara ta 1980 wani masani ta fuskar ciwon kuturta Dr. Keith Wadadiki ya samu sha'awar ƙara inganta ta samar da kula da ciwon yoyon fitsari tare da yi masa aiki, wanda ya zamo na farko da aka aiwatar da shi a shekara ta 1984. Tun daga lokacin ne aka samu ci gaba, inda aka ɗaukaka ta zuwa cibiyar wadda gwamnatin tarayya ta amsa daga gwamnatin jiha, ta kuma zama ta uku da aka fi baiwa muhimmanci a faɗin ƙasar nan. Ciwon yoyon fitsari wata cuta ce da ta shafi mata, wadda ake samun ta daga mahaifa ya zuwa mafitsara, wadda ke bayar da damar zubar fitsari da a koda yaushe ta hanyar mafitsarar mace. Cibiyar tana ƙara samun ci gaba tare da samun gudunmawa daga gwamnati. Ta ƙara samun masu da gine-gine irin su ɗakunan haihuwa, wurin kwanan masu jinya, ɗakunan gwaje-gwaje da kuma gyaran wasu wurare, wanda kuma aka ƙara samun ma'aikatan kiwon lafiya da kuma ƙara samun kulawa da marasa lafiya da dama a cikin gida da kuma wasu ƙasashen Afirka. Bincike ya bayyana cewa ana samun cutar ne a sanadiyyar lokaci mai tsawo da mace take ɗauka wajen yin naƙuda. Wasu da muka zantar da su da suke fama da wannan ciwo na yoyon fitsari da za a yi wa aiki da kuma waɗanda aka yi wa aiki sun bayyana gamsuwarsu da farin cikinsu akan yadda suke samun kulawa daga cibiyar. Ina zuwa awo wata hanyar da na samu matsalar wannan fitsarin. Akwai wanda aka yi man ƙari a wajen haihuwa. Fitsarin ne, na zo na san man ne wani aiki to amma sun ce ba aikin fitsari bane, sai dai in na daga za su mun aikin fitsari. To in na ga wani su ce min ba yau ba, shine yau din kuma he yanzu ne zuwa na. Ban ma ga likitan bane, amma dai na ba su kati na san ce ne gaba za su gani. Sai da na kwana 20 Allah kama wannan matsalar. Kuma ko da zuwa Allah ya taimaka aka aiki aka samu nasara. Wasu masu kula da marasa lafiya sun bayyana cewa suna kula da su cikin yanayi mai kyau da kuma samar masu da abubuwan da suke bukata, kamar yadda suka yi mana bayani. Katata din da ta zo da shi, magani tana flowing, urine yana flowing, kuma is it concentrated ko bloody, daga nan sai mu ga ko kuma sannan idan akwai blockage of urine koko yana blockage of catheter koko yana flowing yadda ya kamata, daga nan sai mu sa masu IV fluid. Babban jami'in kula da cibiyar Dr. Aliyu Muhammad Laden ya bayyana cewa a kowace shekara suna samun kimanin mata 12,000 masu dauke da wannan cuta. Da ko kana iya zuwa yau a baka kati, gobe ma in ka zo a baka wani sabo, jibi ma in ka zo a baka da same person sai ka ga yana da katoci da yawa. Amma yanzu mun fara yi so ko shi haka zaka duk inda kaga zaka kaman an dan gyara ayyukan. Ya kuma bayyana irin goyon bayan da suke basu na horar da su akan ƙananan sana'o'i domin dogara da kansu a gidajensu bayan sun samu lafiyarsu. Ƙarshen rahoto kenan, Sa'adatu Akilu.